A wannan bidiyon zan nuna mana wata hanya da nake bi ko 'yan dabarun da nake yi domin amfani da video models masu zafi wanda ake yayi kamar su Seedance 2.0, kamar su Sora 2, kamar hada su Sora 2 Pro ma, da kuma su Clean AI shi ma 3.1, 3.0 da su Grok kuma dukkansu misali sakan 10 ko sakan 15 ma. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda nake yi domin amfani da su don in ga ingancin bidiyo na ko kuma in ga yadda zai fidda min shi gwanin sha'awa. Kamar yadda kuke gani da yanzu ina cikin arena.ai, na yi bidiyo na ce na yi amfani da arena.ai, na ga wasu a comment section suna yawan faɗin cewar kyauta ne wani yana gaya musu ma cewa ba kyauta ba ne ba, nake cewa kyauta ne ni kuma. So ina ga mutane sun manta da mun taɓa yin bidiyo kan arena.ai, shi yasa na ce bari in ƙara maimaita shi domin mana bayani dalla-dalla yadda ake amfani da shi. Kamar yadda kuke gani dai wannan bidiyo ne na ƙirƙira, an kun lura za ku ga bidiyon tun daga daidai front ɗin shi na aka ce, kun gani aka ce 15 second, kun gani ya nuna tun daga nan gurin, to kaga sai kuma aka gutsutsura min shi yadda ya kamata gashi. So kamar yadda kuke gani a nan, in na duba muku za ku gani ba ma wannan bidiyon bane nake son in nuna muku, yawa bari in nuna muku shi. Yawa ga wanda nake son in nuna muku nan, yawa kun gan shi nan, yawa in kun lura shi ma za ku gani ya fara daga 0 to 3, sannan kuma shi ma ya kare kun gani daga 12 second zuwa 15 second. Yawa so in kun lura a nan gurin kun ga da mene amfani, ina yi amfani da Remina Seedance 2.0 ne ya ɓoye a nan gurin, sannan kuma nan gurin ma shi ma still kun ga mun yi amfani da Seedance ne shi ma again, shi ma kuma 1.5 Pro. da kun ga dukansu masu kyau ne suka bani dama na taɓa ne amfani da su, saboda su za su yi selecting daidai da yanayin front ɗinka, za su yi ma recommending in video generator da za su baka kai amfani da su domin kai testing ka ga wanne ya fi. Kamar yadda kuke gani gashi, idan na kunna wannan za ku gani tun daga nan ya nuna kun ga sakan 15 ne, kun gani sauran ƙarshen tallar su ce ta ƙarshe. Kamar yadda kuke gani gashi ya shige, kun gani kun ga wannan bidiyo ai yayi, sai dai kawai mutane na suna cewa na kwance ne wannan. To insha Allah zan nuna muku kuma dabarar da zamu yi domin mu samu na tsaye, wanda shi kuma muna amfani da image to video ne. In dai har dai text ka basu, so za su baka shine a aspect ratio ɗinka na kwance. Sannan kuma za ku ga gaɗen nan shi kuma an yi shi da Seedance 1.5 Pro, shi ma bari mu kunna shi. Shi kuma kun lura sakan 10 ne shi kuma, kun gani? For more movies like this, follow us. Kun ga su ma ai ta yi komai ta shiga yadda ya kamata, sai da wancan ya shi tsayi ne, amma dukansu bidiyo ne na ɗauka wanda kowa zai iya amfani da shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku yadda muke dabara domin samun wa'innan amfani da wa'innan AI masu inganci tun daga farko har ƙarshe. Da farko dai idan ba ma ka san arena.ai ba, za ka dawo browser ka ne haka, idan ka dawo za ka shiga arena.ai kamar yadda kuke gani, ba wahalar rubuta gari ba, arena ce kuma .ai, saboda haka sai ka buɗe ta haka. Da zaran ka buɗe za ka jira ya buɗe maka kamar haka. Idan ba ka da account da su ka yi rijista, idan ma kana da account ne nan ne ƙasa da in ka dawo nan gurin ne, in za ka yi login out ka shiga da wani Gmail ɗin, saboda duk rana sukan baka damar ka yi generating so 2, za ka yi generating videos duk rana. So amma za ka iya switching zuwa kuma wani email ɗin ka ƙara da generating da wani email ɗin, shi ma kuma ka ƙara haka dai ka ga dai bidiyo ba zai ƙare ma ba, in dai ba za ka gaji da switching login out ba kana sawa da wani email ɗin. So kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo haka ka yi login out, ka yi login in kai ka shigo, farko dai ka misali kasance a haka kake. To in kana haka za ka ga icons ɗin nan gaba ɗaya abubuwan da za ka iya yi a nan ciki. Za ka iya uploading hoto, za ka iya rubutu kamar yadda kuke gani, yawa za ka iya searching na web, za ka iya generating hoto, wannan hoto ne da ka danna nan image ne, saboda haka image za ka yi duk abin da za ka yi nan magana ce ta hoto, kuma duk abin da za su kawo maka abin da za ka yi amfani da shi, ko nan ka rubuta prompt ɗinka sunan in ka bar shi a nan sama wanda battle ɗin nan su za su zaɓan maka irin AI ɗin da za ka yi amfani da su. So in hoto ne za ka yi amfani da shi kawai ba wai ka zanna kan battle ba, ka ga maka sa side by side, wani lokaci abin da nake amfani da shi kenan, saboda sai a bani hoton kala biyu, sai wanda na darje zan ɗauka. So haka sai ka zo kai selecting a nan gurin, kai selecting irin wanda kake so, ba irin model ɗin da babu a nan gurin. Duk wani sabo da ya shigo ga su nan Bridget har da C-Dream kun gani 5.0, ga su nan Bridget fa har da ma 2.7 hotonsu su ma yana fita yadda ya kamata, ga su nan dai kala-kala.
ba irin wanda babu. Ga su nan su Gemini manya, ga su nan su ChatGPT, su Rev, ga su nan su QN, ga su nan Bridget fa bangaren hoto kenan. Sai kai selecting nan ma ka zo kai selecting kwaya daya ka hada su. Sai kai front ɗinka na hoto. Wannan kenan. Bayan nan kuma bari mu je ba wannan zamu ba to wannan bangaren hoto kenan kowa ya iya shi kuma kowa ma ba ta shi yake ba. To sannan kuma ku sani da cewa shi bidiyo ba a samun shi a side by side ba kuma a samun shi a direct, sai dai ana samun shi ne akan battle kawai. To haka da ka danna battle za ka ga bidiyo ya fito abin alama bidiyo gashi nan. Shikenan sai kawai ka taba shi haka. Da ka taba shi zai ce maka bidiyo, saboda bidiyo ba su baka dama kai selecting ba. In suka baka dama kai selecting to kaga kenan kullun zaka ce kai Seedance za a baka, ko kuma ka ce kullun kai Grok za ka yi amfani da shi, wanda su kuma gurin su a nan gurin su zaɓan maka wanda ya kamata ka yi amfani da shi, sai kai kuma ka tantance musu ka gaya musu wanne ne ya fi kyau a ciki. Shikenan ka sallame su. Da ka gama generating abin da kai generating, su dai kawai abin da suke so suna tambayar ka wanne ya fi kyau a ciki. Da ka ce musu A ka sallame su, da ka ce musu B ma in shine ka sallame su. Shine kawai abin da suke so. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu je mu ƙirƙiri prompt ɗinmu a ChatGPT wanda za mu yi amfani da shi, wanda zai kasance text to video. Bayan mun yi text to video sannan kuma za mu zo mu image to video, kuma ku ga yadda za a samu aspect ratio na 9:16 wato na TikTok ko na Facebook na reel kenan. Shine wanda mutane suka fi so kenan. Na Facebook kuma shine na kwanci wanda dama ne shi suka fi badawa. To kai tsaye za mu wuce tare da zuwa ChatGPT ɗin mu, kamar yadda ku gani ga mun shigo ChatGPT ɗin mu. To da zarar mun shigo ChatGPT ɗin mu, abinda za mu ƙirƙira prompt za mu yi a nan gurin. To tun daga nan gurin zan gaya ma ChatGPT ya bani sakan 15 nake so ya bani prompt ɗin da nake so ya bani, wanda kuma zan gaya mai abinda nake so, wanda zan yi amfani da speaker nan dan in yi mai bayani dalla dalla, wanda kuma zan nemi wani abu wanda yake trending wanda zan gaya mai, wanda za ku ga abin da zai bani. Yawwa yanzu kuna gani ga yanan na tsara prompt ɗina na gaya mai da baki, saboda haka gashi kuna gani za ma su gaya min wani lokaci a ƙware. Ba wannan muke ba, ai dai mun riga mun yi shi. So yawwa kamar yadda kuke gani gashi. Yawwa to abin da zaka yi kawai da ka hada prompt ɗinka, tun daga nan kun ga na gaya mai 15 second ne bidiyon da nake son in generating, amma ina gaya mai ni zan yi amfani da Seedance ne. To gashi nan kwafar shi zan yi haka. Saboda haka kun gani, kun ga abin da ya fi amfani, kun gani an kakkasa maka a nan gurin daga 0 zuwa second 5 waye da sauransu. Sai ka kwafe shi gaba ɗaya haka ba tare da ɓata lokaci ba har zuwa nan ƙarshen shi. Da ka kwafe shi haka sai ka garzaya ka dawo a nan ɗinka wato Hanyar da AI, sai kawai kai pasting ɗin shi a nan. Saboda ko da nan na ce aspect ratio 9:16 ba zai mun ba, saboda kwance suke bada, sai dai in sun yi updating, amma ba za su bani ba, dole na ɗayan za su bani. Saboda kan ma mu ɓata lokacin mu kawai. Za kawai in sa mai prompt ɗina haka kamar yadda kuke gani. Shikenan kawai sai in danna wannan abin. Gashi nan aro ɗin nan. Ga nan na danna shi. Saboda haka zan jira, kun za ku ga nan ya nuna kamar yadda kuke gani video generating ga nan. Kun gani generating yake, kun gani generating yake bidiyo nan ma generating, kun ga A and B yake generating. So ba mu san AI din da zamu yi amfani da su ba, shine dama abin da suke so. He sun gama sai ka ba su amsa wanne yafi kyau, A ko B. To yanzu zamu saurara mu gani su gama mana bidiyo generating din mu, sannan sai mu ga wanne yafi kyau sai mu selecting, sai kuma mu ga wani AI suka ba mu damar mu amfani da shi. Za mu iya cin sa'a mu samu Seedance, za mu iya cin sa'a mu samu Killing AI, za mu iya cin sa'a mu samu Grok. Duk wani best model kamar yadda kuka sani, wani lokaci ma har da su Hello AI suke bamu, wanda mu kuma yanzu dai muna targeting Seedance muke targeting yanzu, ko Killing AI, saboda su ne the best model, ko Sora 2 Pro. Yawa kamar yadda kuke gani gashi guda ɗaya ya zama ready, Sora ɗayan muke jira, wanda dama in ka tashi ba wai jira zaka yi ba wai su ta generating din. Nan zaka zo ka ɗan yi kawai loading pagin haka, pagin ya ƙara loading kawai. So in ka ce zaka jira haka, zaka jira kafin ya nuna maka. So amma in kana loading pagin za ka kawai ɗayan ya dawo. Kun gani ga yanan ma ɗayan shi ma daga na ƙara loading page shi ma ɗayan ya zo. So yanzu za mu kunna mu ga wanne ne ya fi kyau a cikin. Daga nan ma ko kafin mu buɗe ai za mu fahimci ma AI ɗin da ya mana daga sakan ɗin. Kamar yanzu misali gashi na kunna. Kun gani wannan kun ga sakan 10 ne. Kun gani? To learn more about AI, follow AI with you. Kun ga wannan kenan. To kun ga wannan da gani sakan 10 yi amfani da shi. So saboda haka yanzu za mu kunna ɗayan shi ma kuma gashi. Kun ga wannan sakan 20 ma na gani. Kun ga kila Seedance ɗin ne, bari mu gani to. Gashi nan kuna gani. Kuna gani? Kuna gani? Kuna gani? To learn more about AI, follow AI with you. Ya kuma ga wa'innan. So yanzu bari mu ce muku, yanzu anan zan ce musu B ya fi muni. Kamar yadda kuke gani gashi zan danna. Yawa. Gashi za ku gani. Kun gani Seedance aka bani? Kun gani? To kun ga sirrin kenan, abin da nake so in nuna muku kenan. Kun ga tun nan kun gani?
da kawo prompt ina saboda sakan 15 ne kun ga an bani Seedance. Kun gani na samu Seedance kuma abinda muka zo yi kenan yanzu a wannan bidiyon dama. Saboda haka kun ga nan ma kuma again Seedance din aka bani. Kun ga an ban Seedance din kun ga duka me to ya kawo hakan saboda tun daga prompt ina na ce 15 second ne abuna. Saboda haka za su kamanta su samu min AI din da zai min amfani da 15 second kamar yanda kuka gani yanzu kun ga yi ne a gaban ku kuma kun ga an bani Seedance din yau ma. Jiya na yi an ban yau ma an bani sai kawai in danna downloading. Kun gani? To wannan ne sirrin da muke amfani da shi ba wani abu bane ba mai wahala wanda za ka iya samun bidiyo da Seedance kai tsaye ba tare ka sha wahala ba kamar yadda kuke gani gashi na yi downloading na farko shi ma kuma na biyun zan yi downloading din shi daidai ku ga yadda dai ake duka za ka iya downloading din su ba tare ka sha wahala ba. To yanzu ba tare ɓata lokaci ba bari mu koma kuma mu ce kuma a bamu kuma shi kuma mu koma ChatGPT don kuma mu samu shi kuma na tsayin kenan wanda za mu yi amfani da shi kuma to nan gwanin ce mu ChatGPT shi dai wannan din da ya bidiyon shi nake son kuma ya bani image in farko nashi don in amfani da shi in generating video din kamar yanzu zan ce mai using the prompt above create the first image for the scene so that I can use it to generate video using the video prompt. Make sure the aspect ratio is 9:16 sai in danna. Kun ga abin da na ce mai ko? Na ce mai using the above. Wani lokaci he ji ko iska ce yake jin tana yi sai ya ce man ya kawo mana shirme. He ka gyara using the above. Create the first image scene. Create the first kamar dai ko ma dai ka tura mai zai fahimci abin da kake ni. Bari in tura mai kawai shi sai ya gyara min kawai. Gashi nan daga ji ai ChatGPT wani lokaci zai san da mutum gani ayya sun ce na yi reaching limit to tunda sun ce na yi reaching limit a nan gurin ba wai mun gama ba kenan zan kuma kwashe prompt din gaba ɗayan shi kamar yadda kuke gani zan kwashe prompt din ne gaba ɗayan sai in je in buɗe wani ChatGPT din ko ma kuma in maje cikin abin nan din bar ma in je cikin arena da AI din ku ga ma ikon Allah yanzu na dawo cikin arena da AI din saboda haka wannan dai ai prompt din namu ko kamar yadda kuke gani wannan ne prompt din namu gashi nan na taba shi na kwafe shi haka to yanzu sai in tashi yanzu ba bidiyo zan je in fara samun hoton ne gashi nan na danna zai dauke min wannan ya kawo min bangaren image kun gani ga ya kawo min bangaren image ko to saboda haka inda ya kawo min bangaren image a nan gurin sai kuma in selecting AI din da zan amfani da shi ko in selecting side by side dan in samu kala daban-daban kamar yadda kuke gani sannan sai in sa wannan sai in ce kawai create the beginning of this scene create the image create image of the beginning of this scene kamar yadda kuke gani kun gani kawai sai in tura mai wannan prompt da na kwafo kawai amma sai in ci aspect ratio with misali aspect ratio 9:16 bari mu gani me za a bamu ga yana sai kawai in tura kamar yadda kuke gani AI din na ba shi ma nan na ce min generating hoton ga sunan Gemini ne da ChatGPT cikin su za su yi min generating hoton ga yana kun ganin ma suna generating hoton kun gani to zan gani wanne min a ciki in yi min ɗaya in ɗauki ɗaya daga ciki sai kuma in kwafi wannan shi ma video prompt ɗin nawa shi ma kuma sai in je in generating video da shi a daidai wannan gurin da ake generating video kamar yadda kuke gani so abun ba wani wahala gare ba ku tabbata kun yi subscribing da mu don ganin dabaru na AI irin haka kamar yadda kuke gani gashi an gama min wannan kun ga na samu image ina na farko bari in ƙara hasken wayar da kun gan shi da kyau kun ga na samu wannan na farko sannan kuma ina jira shi ma ChatGPT ya gama min nashi shi ma kuma in ga ya nashi yake kun ga shi ma ga yanan ya gama kun ga to na ChatGPT ya min shirme saboda shi ya bi duk abin da zai faru ne a ciki ya kawai nuna min na cikin sin din shi kuma Gemini ya fahimci abin da nake nufi cewa ne ya min image din farko saboda kun ga min image din farko saboda haka abin da zan yi kawai sai in yi downloading wannan image din na farko domin in yi amfani da shi kamar yadda kuke gani gashi shi ma an ka tambaye ni wanne yafi kyau a ciki to ni dai abin da nake so wannan saboda haka abin da zan ce musu yafi kyau saboda abin da nake bukata kenan ba wai ina nihin wai kakkatsa min sin din ba kala to haka gashi sai in yi downloading hoton kamar yadda kuke gani haka ne downloading hoton sai kuma in koma kuma in sa shi kuma yi min generating sin din gashi na danna abin downloading kun ga yayi downloading to yanzu sai kuma in cire wannan image din haka kamar yadda kuke gani zai maida ni baya da ya maida ni baya sai kuma in taba gurin bidiyon gashi na taba shi kamar yadda kuke gani sannan sai kuma
in ɗauko hoton ke gani gashi na kawo hoton. Yawa gashi na kawo hoton a ciki. So bayan na kawo hoton abinda ne kawai sai in pasting wannan prompt din nawa gashi nan abinda ya fara wanda ChatGPT suka bani dan wannan hoton ya zama haka. So saboda haka gashi nan zan tura shi. Da na tura shi haka zai fara aiki, zai loading can kuma zai dauka. Kamar yadda kuke gani gashi zai loading yawa. Zai yi picking, da ya yi picking sai mu jira ya gama wani video generation din mu sai mu ga da wani AI shi ma zai mana. Kamar yadda kuke gani gashi. Amma kun san da cewa Seedance ba lalle bane yi da Seedance wannan karan saboda me? Saboda Seedance wani lokaci kun san suna rejecting hotuna. So balle a ci wannan ka tura ka kana buƙatar result dai wahala ka samu. Amma dai zamu ga wani AI zai mana amfani da shi ga sanin dai sun fara generating guda biyu, shi ma zamu saurara mu gani. Yawwa to kamar yadda kuke gani har yanzu dai suna generating amma ɗaya ya gama. Kun ga ɗaya na ya gama, kun gani a tsaye ya zo. Kun gani? Kun gani? To bari mu kunna shi ma mu gani. Bari mu kunna shi mu gani. Tun daga gurin sakan ɗin shi ma za mu gane. Shi sakan 10 ne wannan. Kun gani? Kamar yadda kuke gani gashi ya zo shi ba ma sauti. To alama shi AI ɗin da aka yi mana amfani da shi ba ma mai sauti bane ba wannan karan. Kamar yadda kuke gani sakan 10 ne amma bai kai sakan ta 10 ba. Zan ma iya kiran shi wannan kamar BO3 aka yi amfani saboda dama suna ɗaukar sakannan ƙarshe kamar sakan 3 ko sakan 2 ƙarshe shine suke sa wannan logon nasu. So wannan yana nuna mana kamar ba ma da BO3 aka yi amfani ba sauti ai. Wannan ina iya cewa da Hello AI aka yi amfani sai dai na danna na gani me amma shi ma fa yayi fa bidiyon in kun lura kawai sauti ne da babu. Kamar yadda kuke gani bari in ƙara kunna muku shi kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani ai ta shiga ta ɓoye. Yawwa to ɗayan kuma bai gama ba ga yanan yana generating wanda shi ma kuma bari mu ƙara refreshing mu gani. Yawwa to yanzu kuna gani ga ɗayan shi ma ya zama ready kamar yadda kuke gani. To shi ma bari mu kunna shi. Kun shi ya zo da sauti. Amma kun gani shi sakan 10 ne kun gani? To learn more about AI, follow AI Video Far. Ku ya ga wannan. To kun ga wannan mai sakan 10 ai shine zamu ci yayi mana daidai yanda wanda muke so. Saboda haka sai mu gani cikin su sai mu zaɓi wanda muke so. Kamar yadda kuke gani ga dai wannan yanda yake. So sai saboda haka sai mu zaɓa. Saboda haka wannan zamu ci A ne beta. So saboda haka gane mun ce A ne beta zamu ga da me aka bamu dama. Kun ga da Grok Imagine aka bamu. Kun ga anan gurin mun yi amfani da Grok Imagine kuma mai sakan 10. Kun gani inda ba inda zaka samu mai sakan 10 in ba biyan kuɗi kai ba. To gashi kuma anan arena kuma an bamu shi a tsaye. Kamar yadda kuke gani. Kun gani? To sai dai kawai kai downloading din shi. To learn more about AI, follow AI Video Far. Kun gani? Kun ga anan na samu Seedance 2.0 sannan kuma na samu Grok Imagine 10 second kuma duk kyauta. Ɗayan kuma kun ga dama ce muku Hello AI ne. Kun ga Hello AI ne dama su ne ba su da sauti. Shikenan haka za ku ringa amfani da shi domin samun zafafan video generators ku yi amfani da su hankalin kwance masu tambaya na tsaye ga hikimar na tsaye na nuna muku. Hoto za ku zo da shi ku yi image to video. Masu kuma san na kwance kawai prompt za su kawo don samu Seedance 2.0 da sauransu. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Upar.